أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa ta mu take kawowa ta Almabruk TV. Matsaloli akan abin da ya shafi zawo ko kuma rikicewar ciki ko kuma lalacewar ciki. Alama ce wadda take nuna akwai matsala bangaren abin da mutum ya shaka ko ya sha ko kuma ya ci, ko kuma cin abinci daga zaran an ci a ce za a kwanta. To duk yana janyo wa'annan matsaloli. Ya kamata mutane su gane kuma su dage wurin gyara dukkan ɗabi'u da halaye na bangaren abin da ya shafi cima. Idan wannan lalura ta samu, me za ka yi amfani da shi don tsaida wannan zawon? Za mu magana in particular akan maganan zawo ne kadai. So in Allah ya kai mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba, za mu iya kawo abin da tashin zuciya, me za ka yi amfani da shi, amai me za ka yi amfani da shi. So zan ba da abubuwa guda biyu, kowanne a mazaunin shi yake. Duk wanda aka samu za a iya yin amfani da shi, amma akwai guda ɗaya wanda yake shi yana da lokaci, seasonal ne shi. Na farko za a yi amfani da kashu, ruwan kashu. Idan ka siya kashu, za a yayyanka, a jajjaga, a matse ruwansa. Amma kashu ɗin kar ya zamanto mai zaƙi sosai, ya nuna amma ba mai zaƙi ba, shi za a yi amfani da shi. In Allah ya so ya yarda, idan aka samu ruwan kashu ɗin cokali 2 ko cokali 3, idan aka sha, duk yadda zawo ya kai zawo, Allah ya so ya yarda zai tsaya. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, za a iya yin amfani da kukar miya. Idan aka samu kukar miya cokali 1, za a samu ruwa mai sanyi, sai a dama shi, yana da yauki kwarai, sai a sha. In Allah ya so ya yarda, shi ma wannan idan aka yi, za a samu natija bi iznillahi ta'ala, wannan zawo zai tsaya. Idan har ya hada da amai, in bai da daɗin sha, to kar mutum ya sha, kar ya janyo mishi kuma yawan aman. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu kawo. Idan wannan shine shiganka na farko cikin wannan shiri, ka danna subscribe, ka kuma danna ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen da muke kawowa. Masu buƙatan ƙarin bayani akan abubuwa wanda muke yi da kuma irin taimakon da muke badawa na magani, za su iya tuntuɓar mu a nambobin wayoyinmu da muka saka. Na kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.